da zuwa tashar MKTV. Danna subscribe. A wani yanayi mai kama da almara a Najeriya, wasu 'yan bindiga su biyar ɗauke da makamai sun kai hari wata kotu da ke ƙaramar hukumar Barikin Ladi a jihar Filato, inda suka yi awon gaba da wasu mutane 4 da ake zargi da aikata fashi da makami da kuma garkuwa da mutane. Kamfanin dillancin labaran Najeriya ya bayyana sunayen mutanen da aka kubutar da suka hada da Umar Adamu da Bashir Muhammad da Musa Usman da kuma Abdul Haruna, waɗanda aka shirya za su gurfana a gaban alkali Nanfan Dadi. Mai gabatar da ƙara a kotun ya bayyana cewar da misalin karfe 9:30 na safe, 'yan bindigar suka kutsa kai harabar kotun suna harbi a sama, abin da ya ba su nasara kenan kan jami'an gidan yarin da ke rakiyar waɗanda ake zargin. Yunkurin jami'an gidan yarin na neman ɗauki daga 'yan sandan da ke Barikin Ladi ya ci tura, inda 'yan bindigar suka samu nasarar tserewa da waɗanda ake zargin. Daraktan gabatar da ƙara na jihar Plateau, Jacob Langledge, ya tabbatar da aukuwar lamarin, kuma ya ce an shaida wa rundunar samar da tsaro waɗanda yanzu haka ke bin sawun 'yan bindigar 4. To Allah ya kyauta.